Ya fiti shari yara ba tsuru. Allahu akbar. Barka zuwa, me kawo ka? Arziki nake so na yi kuɗi. Ƙwar'ani na fi kowa, ni kuɗi kowa da kala ne. Baka da matsala, tunda ka zo nan za mu share ma hawaye. Da yadda kake. Ba matsala. Wancan ɗan uwan na da ya zo ya ce ganye kamar za ka bashi, ni ma gashi. Ai aikin ka babba ne ba irin wannan bane. Akwai 10,000 a gurin ka? Akwai 10,000 nan? 10,000 nan anya. 5,000 fa? Nam 5,000? Eh. Kai 5,000 din nan babu su fa. Akwai 500? 500? Eh. In 500 ne akwai amma ita ke nan mun. Ok 500 din? Eh. Ok. What? Ka san maka da ka? An da ke ka. An da ke 500 din na wanda kawai nake da shi. Kake so na baka 500 din. 500 din. Daluta! Kira Daluta. Daluta! Zo aikinka zo. Wala ina nan sai Daluta ya zo. Ƙwar'ani kalli ido na nan da kyau. Ka gano kenan. Daga mutumina. Ka gano kenan. Ji abin da. Allah da haka muke samun na abinci ai. Eh? Da haka muke samun na abinci mu ma. Haka kai ya zama. Dan iskan yaro ne wallahi.